Sunana Gamlat Ridwan. Nazo daga Barkar Lawu, in Kaduna, a Gabi local government. Mijina ya kasance Navy. Yana aiki da Nigerian Navy tsawon shekara 13. 2022 an tura shi Port Harcourt service pathfinder. To mun kuma muna zaune a Kaduna ni da maman mu, sirkana kenan. Sai in 2023 November ya kira ni ya ce mu ya samu hatsari. Yayi missing step yana da daga masallaci ya samu karaya a kafan shi. Na shirya na tafi. Na naji an kai shi asibiti Rehoboth Special Hospital a Port Harcourt. Private hospital ne. Na tafi da yaron mu. Mun zauna mun yi jinyan shi tsawon wata biyu sai aka sallamo mu daga asibiti. Muka dawo cikin base din muka zauna. Mun zauna to da mun da ya samu abun mamu tana ta roƙe ni akan in naje inda hali in samu dan Allah. Ya dawo gida ai treatment a gida. To da naje na mai magana, yayi ya ga ya mu commandan commandan ya ki barin shi. Mu taho gida tare. Sai ya ce mu sai dai mu taho gashi lokacin kuma lokacin makarantar yaron mu yayi. Sai ya ce mu to sai dai mu dawo Allah ya daga baya zai taho. Inda lokacin ya fara jin sauki. Mun taho gida ni kuma na bar shi a can base din. Kwana biyu muna waya ko da yaushe. Kawai sai ranan 4 ga watan 5 na kira numban shi ranan na tashi bai kira ni ba har yamma ina ta mamaki saboda mun saba yin waya ko da yaushe sai na kira numban shi ina kiran numban shi naji bai dauka ba hankali na ya tashi saboda na riga na saba ko da yaushe ina kiran shi zai dauka kafin ma in kira shi wani lokacin ya kira ni na kikkira shi bai dauka ba har dare ina ta kiran shi wayan shi yana shiga amma ba a fike hankali na ya tashi ranan bai iya yin bacci ba asuba na yi ranan Sunday na ƙara kiran shi yana ringin bai dauka ba safiya na yi sai na kira wani nebo din mu na ce mai dan Allah ya duba mu mijina lafiya ina ta kiran shi bai dauki waya ba sai ya ce mun yana wajen aiki ba zai koma ba sai ranan Monday ni kuma bazan iya yin hakuri in jira shi har sai ranan Monday ba saboda hankali na ya tashi na san akwai abin da ya sa mishi ba lafiya ba tunda nake ta kiran shi bai dauki waya ba ranan Monday din ban jira ba sai ranan Sunday din sai na kira wani wanda muka taba yin zaman asibiti tare da shi shima yayi jinyan dan uwan shi na kira shi na ce mai dan Allah ya duba mu baban ai da shugu shugu ina ta kiran shi bai dauki waya ba shine yake gaya mun cewa baban ai da tun ranan sati ya fita karfe 4 bai dawo ba ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hankali na ya tashi na ce wani kalan bai dawo ba mutumin da kafan shi na ciwo akwai karfi a cikin kafan shi baya iya tafiya sosai ya ce mun to wallahi dai ya fita bai dawo ba ranan Monday din wani nebo din mu ya kaga kira na yake ce mun madam nebon shi ma navy ne ya ce mun oga Hamza fa suna ta neman shi basu gan shi ba na ce wani kalan kuna ta neman shi ba ku kuna tare da shi ba ya ce mun to oga Hamza dai ya fita shi ya gama saukowan shi ranan sati karfe 4 na yamma ya sauko yake ce mai ina za shi ya ce mai zai je bakin gate din nan ne kawai ya sai abu to tun daga fitan nan bai dawo ba shine har yanzu hankalin na ya tashi a daki da kaman bazan je in ga yamma maman mu ba saboda ina tsoron ciwon ta ba ta da lafiya tana da hawan jini gashi tun daga karayan hankalinta na kan shi haka dai da naga abun ba na wasa bane haka na fita na gayan mata hankalin mu ya tashi a cikin gida aka kikkira kauye haka a taya mu da addu'a ana ta addu'a shugu su kuma su kira ni su sanar da ni officially ba su kira ni ba sai da abokanan shi muke dan waya ina tambayan su yaya abun su ce sun duba amma ba su gan shi ba kullum kace kin je Port Harcourt eh shine har ya kwana 12 ranan muka shirya muka tafi ni da babban yayan mu saboda sun ki kira su gaya da kuka je sai kika da naje muka gaya musu mun zo suka kyada mu da commander har kwana 5 muna cikin base din nan an kyada mu da commander commander bai sayin ga mu kawai sai dai wai mu tafi gida ai su suna abin da ya kamata shine rana na 5 din na ga motocin commander akan titi na ruga da gudu na shati in gaban motan commander na ce sai dai ya bige ni ina ta kuka ni da yaro na ina dan Allah ya fito ya gaya mu wani hali mijina yake ciki me ya faru da mijina na tafi na bar shi amma yanzu na dawo baya nan gashi ina ta kiran wayan shi wayan ma ya zo ya mutu
ya taimaka ya ga mu mutumin nan bai fito daga mota ba har na je bakin gate din shi ina ta roƙan shi ya fito bai fito ba ya bude glass din shi yace wani kalan hauka nake mai a cikin motar a cikin bus haka yasa aka jana akan titin nan shi zai ya wuce da motan shi suka ban mu a wajen nan muka ci kuka a wajen nan na shirya na tafi sai can daga baya sai ga mota an aiko wai komanda yana kiran mu mun je office din suka fara fada akan me zan tsaya musu akan titi ai da sun harbe ni da mota ma ko sun taka ni ko wannan kalan hauka ne nace musu siya hakuri nazo ne akan mijina ban ganshi ba gashi yanzu wayan shi aka shi su taimaka min su nemo min shi yace to waye ce mun ba su abin da suke ya kamata ai suna bincike za su nemo shi nace mai dan Allah ya taimaka ya tracking din wayan shi sorry bari mu sallame mama na mama na roƙe shi akan dan Allah ya taimaka ya tracking din wayan saboda lokacin da ya fita ranan sati Ladi wayan na ringin zuwa ranan Sunday din da daddare wayan ya zo ya mutu ya taimaka ya tracking wai ya ce wai mu za mu gaya mai abin da za shi shi komandan ya mu da ya magana wani a wajen kaman zai da ke shi wai mu za mu gaya mai abin da zai yi ai suna abin da ya kamata yace yanzu mu shirya mu tafi gida a ranan yace ni ba inda zan je sai mijina ya dawo da muka fito ya mu yace inda dai sun matsa mu tafi da daddare ya aiko da kudin mota 200 yace mu tattara mu tafi da shiwa komanda eh shi komandan da asuba suka zo suka kawo mota ko sallah ma ba ai ba suka hada mana kayan muka tafi suka sa mu a mota yace za su dinga kiran mu shi da kanshi yace zai ansa nan ba na zai dinga kira na yana gaya mu halin da ake ciki akan binciken baba tun da muka dawo yau wata nawa wata biyar ya kira ki komanda bai kira ni ba na kira shi ma ina ce mai matan Hamza ne ya kashe wayan na kira shi ya ki daukan waya na mai test bai mu reply ba kawai sai bayan sati uku da dawo mu sai ga takarda ya fito wai sun ce mijina ya gudu daga aiki kuma shine wata mata ta yi tambaya nan ta ce in ya gudu daga aiki zai guji iyalin shi zai guji uwarsa mahaifiya wallahi yanzu finally me kike so yanzu nazo ne dan Allah baba ku taimaka mun in san halin da mijina yake ciki ban san halin da yake ciki ba wata biyar ga karaya a kafan shi bai gama warkewa ba muna cikin wani hali na rashin shi dan Allah a taimaka mun in san halin da yake ciki kintuna cosmetics din mijinki sun zo ya zo nan kuma cosmetics din su na zuwa da cosmetics din su Siman Abbas da cosmetics din mijinki Hamza yanzu dai muna kiran Brigadier General Tukur Gusa mu sake sanar da shi akan zancen mijinki domin ya